yaro daga ba daga aka yaro da ko kura ya ne mutane ki ba garin su a gizago ballin de iyayen tsaka giza ko iyayen saka kai ka san daga ina nake na kwa ganka a gaba da wujiga daga Adamawa a garin fintir zaka ce garin baba mai mangoro dai a da ba in na ce ma garin baba mai mangoro ai ka fahimce ta daga can nake o na'am na gaya ma akwai abin al'ajabi da na gani a can din nan a can Adama abin al'ajabi ba karewa malam giza to shafa mun mana na gaya maka na je gonan Murtala Nyako baba mai mangoro shi dai na'am kai mangoro zaka ce abun mamaki ba wai gonan mangoro nashin ba na'am akwai wata bishiya guda ɗaya a tsakiyar gonar ita bishiyar guda ɗaya sunan ta wai shakiskis na'am ita dai na gaya ma ba wai girman bishiyar nan ba haka mangoro guda ɗaya girmansa ya kai rum amfalo mangoro guda ɗaya a'a mangoro kake guda ɗaya na gaya ma to abun al'ajabi a gurin ma ba wai girman mangoron ba to na'am zaka hau kan mangoron nan kai tsalle ka faɗi irin su gagare na gaya ma mangoron nan ba zai faɗi ba haka amma sai ka ga wani bature da jan kunne yana fitowa ya zo da remote yana daga remote din ne ce yu sai ka ga mangoro ta faɗi cikin tifa saboda tifa ɗaya kawai ta kan iya ɗaukar shi remote da ballin de remote na gaya mata a to ai wannan kaman ka san akwai labari a cikin zuciyar nan tawa ai kadan da ikon da wannan na'am na yi tafiya wata ita tafiya mai nisa ka san ni ba na son warin irin abin man motar nan ya ma sunansa ketur shi dai yawa wata muna dawo daga tafiya na shaki warin fitir nan iya sani amai na dinga amai aka balle da irin baki leda din na aban na'am amai ici ka leda na rasa da zan yi amai fara zuba a mota amai ici ka mota dan kar kai in takaice ma amai na kalla kauye uku yaci kauye na uku aman